Ke! Mina na zaki. Lahiya mai gida miya na zanyi mana. Da wani irin man gyada? Tani oil nama na zanyi miya da shi. To rawanin mai muka amfani da mu. Wallahi ki zuba shi duk bakin amrenki. Na shiga uku mi? Wallahi bakin amrenki. To yanzu shikenan ba mu sake miya da man gyada kaka nihi ko mi? A'a uwar gida muna sakewa. To da wani irin mai na kaka so mu amfani mai gida? A masa oil. To Ingantaccen man gyada mai ƙara ɗanɗanon girki. shin wai a masa da nika jin labari? Ƙwarran da Mutane na ta labari shi na mai gida ka kawo mana gida yau. Ƙwarran da Ai gaske amarya. yiri mai gida ka ce dole ɗanɗanon girki ya canza. Ai A wala masa oil. bari in waɗa miki. Ba nan gida Najeriya ba. Duk da ƙasashen waje mafi kusa. Masha Dan Allah. babu irin man gyada irin na Amassa. Albishirin ku amarya da uwar gida. Muna mai farin cikin sanar da ku sabon mamu mai suna a masa oil domin ƙara ingancin abinci tare da lafiyar jiki. Amassa oil. A masa oil A- ta mu ce, ta ku ce. Ta kowa da kowa ta. Au. Ke san ma wani abu? A'a, Abinda zai ƙara bani nishaɗi da jin daɗi. Su a masa oil ba nesa suke ba. Suna nan birnin Kebbi. Kan kwana an bursa hanyar shiga Gulumbe. au na san wurin kai wallahi na san wurin. Daga A'a, ke mai gida. taho nan kina ganin sambol na Amassa. Daga ya kusa ƙarewa ki faɗa min. Masha Allahu. Lalle. A'a, wallahi mai gida ya kyautar ga daban na cikin gidan ga. A Wallahi- masa. Wallahi Abin da nika ta jin labari ne shi na yau ni gani har cikin gida. a to ni amma uwar gida na gama in ki abin ga Ina ina. mai gida ga hannun zuwa. To yayi ina Bari in kama jiki yau abinci kan ai dole ya canza ɗanɗano. Ne a masa oil cikin gidanmu yau.